roƙon taimako. Ana batun bambancin da ake ma masu ciwon ƙanjamau ƙwarai. In ta ku ne, ya ake wannan bambanci? Ku gaya mini a cikin ɗan fira ma'anar wannan bambanci. Sunana Salma. Mu 'yan makaranta 97 ne. Umu malamanmu na karatun rayuwar cikin gida na kokari da shirya mu a cikin rayuwa. Tana gaya mana lokaci duka wai mu ne manyan gobe. Tun yanzu tana ganin mu kamar sayayu. Mu na son ta. Ya yi kyau, Salma. Na gode malama. A kallon haka, na ga kun san menene bambanci. Na ji daɗin ku. Kafin mu ci gaba, kuna da tambayoyi? Muna da shi. Ejibo? Malama, na ce kin taba gani mai cutan kanzamo? Me yasa ka min wannan tambaya? Don wasu ba su yarda akwai ciwon kanzamo ba, tun da ba su taba gani mai ciwon ba. Kun sani, wanda ake iya ganewa mutum yana da ƙwayan ciwon ƙanjamau shine bincikawan jini. Yana so ya ce, ni na taɓa gani masu ciwon ƙanjamau kuma suna rayuwa da shi. Ina gaya muku, kamar dukanku cikin ɗakin ga, dukanku kun taɓa gani mai ƙwayan ciwo ko da mutum ɗaya ne. Malama Umu kawa danginmu ne. Gidanmu take tun da ta zo garin ga. Shekaru nawa ke ga, tun rasuwa mishinta. Lokaci duka, ni da ita muna tare. Ban fahimci magalanki da kika kewa mu duka mun taba gani mai kiwo kan zamo ba? Salma, na san ki da kyau. Shi yasa na san kin iya riƙe sirri. Mahaifanki sun sani, kuma ina musu godiya abubuwan da suke yi. Lokaci ya yi, ke kuma ki gane. Kin sani, ciwon ƙanjamau kashe miji ne. Likitoci sun ce mana yana buƙatar sababbin magunguna da ke iya ragar da ci gaban ciwo. Magungunan da ke iya sha da ran miji ne, amma tsada gare su. Lokacin ba mu da kuɗi, shi miji na mutu. Kun taɓa ganin mai ƙwayan ciwon ƙanjamau? Ne ce. A matsayin hawa da malama tana da tsada, ba mu iya rasa ta. Kullum tana ke mana kan mu gashi gaban matsaloli. Ta ke, muna so mu canza abubuwa, mun kamata mu samu kokarin haiki. Na kwana mataimakin sarki. Ina son ganka. Batun wasiƙa na ce mai babban amfani. Mataimakin sarki. Na gode. Don a ƙarasar da ciwon ƙanjamau ga, muna bukatan taimakon kowa da kowa.
kowa ya kamata, na ce dole, kowa ya kawo taimakonsa a cikin wannan fira. Zan bi ta wannan fira da 'yan jarida, in shaida muku wasiƙa da ke nuna irin ƙoƙarin da muke so mutanen garin nan namu su yi. Tau, mai wasiƙan za ta karanta shi, Malama Salma Adamu. Me? Salma? Haba ba gaskiya ba. mamaki. Magana na hannunki. Na gode sarki. Ba godiya fara. Ga wasikan nawa. Sarkinmu, na rubuta wannan wasikan don ka san da raina ya face. Sarkin gari, raina face yake ina gani mutane na wahala don hanzamu. Cikin duniyan ga namu, kana da arziki ka kamata ka rayu da lafiya. Raina face yake don na san akwai magunguna da suke iya taimako masu kiwo hanzamu su rayu da kyau kuma su dade, ko da ba su shi sauki ba. Amma magunguna ba su da yawa, suna da tsada wurinmu. Ina hukunka, sarki, ina gabatar maka magana da ya rike mini zuciya. Ina roko ka sa ikonka don masu amfani magunguna su same su. In gari mu bai da ikon shi, ku roki asashen waje su iya taimako mu. Na gode kwarai sarki. Ba godiya. Na gode Malama Salma. Na gaya muku, zan yi ƙoƙari ne, zan yi abun da duk na iya. Na gode. Saki jiki, komai zai yi daidai, kin ji ko? Na kwanan ku yara. Na kwana malama Umu.